annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Ya wanda ya yi dare ya yi safiya madaukakin da ba za a faɗe ka ba, kai ne kara ya jiki a cikin yabo na annabin da ba za ya kwatanci ba. Ka karfafe ni da karfin zuciya na samu himmar da ba zan faɗi ba, yadda ka so haka za na kasance sanya na rayu da ƙaunar shugaba. Sira aminci rabu ka ƙara yi gara jalla arwahi mujahidi, wanda ka rayu da shi tun babu ba da babu babun kowane ƙa'idi. Shige saka ka nishadi tun azal kake kiran shi da ɗa Muhammadi. Isar isa shi ne na saman isa a duniya da kiyamar maka. Kullum a fadar umma nake bida ta sa'ayi mini kowane lamani. Yau ma gare ki na zo ya Faduma, ki tausaya ki saka shigo da ni cikin gidan kyaya bakwai ya ki ce da abba ya ƙarar lamani. Ki tausaya ki sa shigo da ni cikin gidan kyaya bakwai ya. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Na gaida jikan Faduma sayyadi Ahmad Tijanin mabin yabo. Barama kai ne sitirar zuciya ka tausaya ka zuban babbar rabo. Mola ya rai da jiki a cikin ka ne sai kai fana iga shi na yabo. Mola ya ta ya kai ya ka zamo uba gare ni ba zan kalli wannan ka ba. Salam alaika ya barin nada abin kiran Allah mafurar isa. Salam alaika ya farkon fita cikin tajallin rababan kasa. Salam alaika mashayar ruyuka wata harin kai ne a saman isa. Da sallama na zo maka ala ali kam iso na shigo maka shugaba. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Ya samu wadda da ta samu cikin jiki, jikin da ba da jiki aka yi shi ba. Su barkace ta kasanta cikin sufar da ba da saufa aka kage ta ba. Yane ka raya a ruyin dan guda da ba da ruhi aka same shi ba. Wallahi kai daya ne kuma kai kadai kake dayan da su baraka Muhammadi. Kai ne siradan layal mustaqim hanyar ka ce siran duka ruhika. Muhammad al-Mahmud mubajali da kai ilahu ya sarrafa ruhika. Adam tun ba a samu su bar sa ba kake ta bautar raba san haka. Haka ta kai ta isar kafa ka faɗu balle Muhammad ka wuce maka. Aleka sarki mai rawanin isa wallahi kowane rai bawanka ne. Idan ka bayyana kowa babu ne cikin halittar rabba bayyane. Kai ɗaya rabbi yake kallo ashi tun kan ya kage cikin ka zayyane. Da kai kadai ya kasanta a zahiri da baɗinin sa Muhammadu sirri ne. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Labbaik ya sarkin duka ruyuka, baharin nada sarki a garin maka. Kai ne kadai sarkin da ya sarkaka, babu wanda zai in ba da nufin ka ba. La ilaha illallah. Annabi ka wuce dukkanin batu, babu batun da ya san ka zahiri.
wuyan kashi ya kamar mu muke gani ba wai su bar da kawan zahiri wallahi kai matsayin kafa farin ne dayantuwar da ya sirkin Ali Ahmad sirrin rabu ne cikin shiru da fitar sa zahiri annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya na saman isa kai ka ya bi na ashimu amadin na in ka fito a Muhammadu kai ne ka sa aka karrama Adamu babu wanda zai kai ba kai Ahmadu subhanahu lillahi mukammali mai kyakkyawan jiki yadda ka sauwa kai ga Muhammadi ba shi ne bakurashen asali waye yake da ya taka mujahidi tsatsan gashi da ya rafi yake gani a duniya da kiyamar Ahmadi sallu alaika ya baharun nada gani kadayan ta duniya annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya isar ka ta wuce dukkanin isa bana biyan ka aro da jasadi kai ne kadai ka aminta a sha'anin wanda ya yi ka a sofar Ahmadi yana yi maso marashin adadi an ta habibullahi Muhammadi ba biya kai a ya sirkin Ali uba ga faɗi masararin zuciya da kai ruyin duka jokuna lurul guyu a saken da ya tsakaka a saman bakwai sarki gaja a haka ba mai fada inga ga Muhammadu la ilaha illallah annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da sarka kai kaga sofar bana cikin sofar da ba za ta kwatantu ba ka kalla ainihin layi cikin sofar da ba da sofa aka kage ta ba girman ka Ahmad ya rikitar da ni da yaya zan yi bayanin shugaba na yi shiru fadar ka ce babu sanin da ya san ka a bayyane mai gida kai ne da ya mai mana suturar jiki kake abadan daima rama kake daga raba abin kira wa ya zo da kai rabu bai masara ama babu shi wallahi annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da sarka mu tsaya miya hankali mu sauke nauyin kan mai da ladali alkawari kaya ne na fada kowa ya dauka tsarin zayagi tun kan ayi mu muka yi alkawari za mu yi tsohon wannan annabin da ya akai haka ne ikiwani na kan lokaci ya kure ba mu fara gaba annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka annabi ni na mai kaunar ka ne a zahiri na ke koko a batini kuda ta san ka ta zabo ka zuciya ina yabon ka a kowane zamani silar hakan aka canja min su ba ake kira na Yusuf Mali koko a ce da ni na rasul mai so da kauna ta kafin yabo